in Allah ya sa gaskiya gona yake rabon mu da rabon na ne komi ya fita noma Allah ya samu gona albarka yau mun yi samu ya yanki saka komi noma salamu alaikum allazi wahidi sadaka ya nabi wadan naira 1000 to ku kuma ga gidaje rubuce gubara sai gona ana raba abinci a gona ne ya kamata mu bayani dalla ya wajajin wannan kana ne ka san yanzu nan dalilin ne ya sa ban fita bara a gidaje ba saboda yau timetable namu ba na baran kuɗi ne kuma ka san kuɗi ya koma hannun manoma da kai ya wajaji ya sa muka ce to mun ga kuma da alamun ka shaƙin ne kuɗi ya sa ga mu zo muka fara har gona bara ne kun gona kuɗi hatsin iska su wani iskan cana bara kuma an kowane kuɗi da kwanon ku burku da ku nima abinci sai kuɗi an yi iskan mabarata